Wata waka da Nura Inuwa ya yi taɓa kalashi da ita a shafinsa na Instagram ta tabbatar da mawaƙin lalle yana nan a sharafinsa da ake kiransa da sarkin waka. Hakan dai duk iya cikin shirye-shiryen da shahararren mawaƙin Nura Inuwa yake yi na ganin ya fidda sabbin albam ɗinsa na 2021 wanda masoyansa suke ta jiran su ga ya bayyana koda sunayen albam ɗin. A cikin irin taɓa-kalashen da mawaƙin yake yi sa'i-sa'i, wato ya ɗan bincinawa masoyansa irin waƙoƙin da zai fitar a waɗannan albums da ake tsananin jira, mawaƙin ya bayyana kiɗan wata waƙarsa da zafa a shafinsa na Instagram, inda daga baya mawaƙin ya fidda kalaman waƙar. Bayan mawaƙin ya bayyana wannan kiɗa a shafinsa na Instagram, wanda kamar yana nuna masoyansa cewa zai rera waƙar ne da wannan kiɗa, to da daga baya mawaƙin ya bayyana kalaman da ya ɗora a kan wannan kiɗan da ya bayyana. Bayan Nura Inuwa ya bayyana kalaman da ya daidaita da wannan kiɗa, masoyansa sun jinjina wa mawaƙin, sannan kuma lallai sun tabbatar akwai abubuwa da mawaƙin ya tanadar wanda zai sanyaya musu zuciya a sabbin albam ɗinsa masu zuwa na 2021.